Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar Annabi Muhammadu, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Kamar da kuka sani cewa ni ne naku Sharif Umar Mahdi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wanda a koda yaushe muke kawo muku manya-manyan asraru, musamman sirrin da ya shafi tasrifi. To alhamdulillah, kamar da kuke ganin wannan karnagagen aiki na tasrifi da muka saukar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe, muka saukar da waɗannan kuɗaɗe da yawa da izinin Allah. To kai ma za ka iya saukewa da kanka, kazalika za ka iya ba mu yi maka insha Allah. Amma muddin shi wannan sirri da zamu bada yau insha Allahu, in dai har ba wai kana amfani da rafa ne, kana amfani da iska ba, kada kai wannan sirrin, domin za ka samu matsala insha Allah. Amma ga wanda ya saba amfani da su insha Allah, kuma mutum yana so mu ɗora sa a kan ta yadda shi ma zai riƙa yi da kansa, wannan mutum ba matsala ba ne. Mutum zai yi mana magana a WhatsApp insha Allahu. Ka ji muryata a WhatsApp, ka ji ta a vocal, sannan kuma mu yi kira da kai domin ka tabbatar insha Allah cewa muryar mu ce, sannan mu ne kake tare da mu, tukunna mu ƙulla alaƙa da kai abin da ya shafi sirrika. To alhamdulillah, wannan asiri da zan bayar ana samun bokitin roba na fenti kenan. Sai ka samu turare da ake ce masa duhunil ijabati, duhunil ijabati mai hoton naira a jikinsa, made in India ake samu. Sai ka kwance kwalbarsa, sai ka zazzaga turaren a cikin wannan bokiti, sai ka samu samfurin kalan kuɗin da kake so na Najeriya, amma Nigerian money ne. Sai ka saka samfuri a ciki. Bayan ka saka samfurin a ciki, sai ka zauna a kan bokitin. Bayan ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, sai ka zo ka yi duka waɗannan abubuwan da muka faɗa. Ka samu bokitin, ka zuba turaren, ka saka samfurin, sai ka zauna a kan bokitin. Sai ka fara innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Za ka yi 1111. Kana kammalawa insha Allahu, sai ka yi Allahu ya Rahmanu, ya Maliku, ya Qudusu, Allahumma arzuqni. Shi kuma za ka yi wuridinsa cikin carbi. Kana kammalawa insha Allah, ka buɗe, za ka ga abin mamaki a ciki. Wannan tasarrufi ne mai ƙarfi, na wani rafani ne da ake kira da Quddamu, Malam Quddamu insha Allahu. Rafani yana da ƙarfi sosai. Lalle a tabbatar mutum yana da dafa'i, yana da kariya a jikinsa sosai sosai insha Allahu. Ina mana fata alkhairi daga naku Sharif Umar Mahdi. Sannan na ci tashan tambayoyi da yawa da kuma ƙarin godiyoyi akan ayyukanmu da sauransu. To tambayoyin da nake tasha shine: Malam a wane gari kake? Malam a wace jiha kake? Malam a wane yanki kake? Malam a ina kake? To alhamdulillah, a kullum kuma a wasu karattukan na ina faɗin adireshi na, ni dai sunana Malam Umar. Wasu suna ce min Sharif Umar Mahdi. To na samu Sharif Umar Mahdi ne ta sanadiyar ayyuka da kuma yanayin da mutane suke jin daɗin mu'amala da mu insha Allahu ta ayyuka. Sannan muna kudu maso gabas tsakanin Kamaru da Najeriya, Sale ta sabuwar unguwa gidan da 106 kusa da masallacin Liman Ibrahim Sitoke. Ina muku fata alkhairi daga naku Sharif Umar Mahdi. Bisalam.